shugabannin addini sune malamai da limamai da masu wa'azi da masu karantawa da masu bada fatawa su wannan suna daga cikin ulul amri wadanda wajibi ne a musu da'a bil ma'ruf bangare na uku sune shugabanni dattawa da iyaye da wadanda suke a gaba akan al'amura ma'ana jagororin sana'o'i jagorori akan tarbiyyar al'umma wanda suke dattawa a cikin anguwanni da garuruwa wadanda suke gaba da sauran akan duk abin da ake yi na rayuwa wadannan sa daga cikin wadanda wajibi ne a musu assam a ji abin da suke faɗi wa ta'atu kuma a musu biyayya bisa ma'arufi abin da ake nufi da biyayya bil ma'ruf shine ba za a musu biyayya akan sabawa Allah ba za a musu biyayya ne kai akan abin da ya dace da shari'ar Allah da kuma abubuwan da suke Allah ya ba su dama a ciki cewa su ba da ra'ayinsu wuraren da suke da mashiga akan ijtihadinsu sannan jihadi ma'anar jihadi a dunkule ita ce gwagwarmaya dan daga kalmar Allah jihadi mafi girma shine da'awa da karantawa da wa'azi da tunatar da al'umma mu daina kuntata ma'anar jihadi da zara an ce jihadi mu fara tunanin yaki qur'ani bai zo da haka ba sunna bata zo da haka ba yaki ana yin shi ne a matsayin resort na karshe a matsayin mataki na karke wajen ainihin daga kalmar Allah kaga da Allah ya ce manzo Allah ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina waghluz alaihim ya kai manzo kai gwagwarmaya da kafirai da mushrikai ka kuntata musu amin kafirai da munafikai ko kaga gan munafikai ba a yakin su takobi daga nan zaka gane ashe jihadi ba na takobi ne kare ba babu inda aka halastawa mu musulmai su yaki munafikai da takobi dan sahabbai ma sun nema ba dai ba biyu ba cewa manzon Allah ya ba su dama su kashe munafikai wanda aka gane cewa wane da wane da wane qur'ani ya tabbata ya sauka ya tabbata da munafircin su sayyidina umar ya nemi alfarma irin haka wane kaza sun nema manzon Allah ya ba su dama su kashe wannan munafikan sai manzon Allah ya ce musu a'a kar a je a ce muhammadu na kashe sahabban shi dan haka munafikai ba a yakan su yaki na takobi amma aya ta ce a musu jihadi kenan jihadin ba na takobi bane ko mun gane to haka dukkanin ayoyin da suka zo da magana akan jihadi idan ka kalli fasara da malamai suka musu da irin yadda malaman tafsirin alqur'ani suka bayyana su suna nuna ayyukan da suka fi jihadi na yaki fadi akwai ayyuka da dama da ake yi wanda suke amsa sunan jihadi wajibi ne kuma duk musulmi ya zama yana da wani mashru'i na jihadi shine me kake yi ma za kaddamta lidinillah me aikin da kake dan daga kalmar Allah in ya zama tsuntsu irin alhudahuda da Allah ya bada labari a cikin tarihin Annabi Sulaiman ko yayi jihadi shine da ya tafi yawon da yaje dinna da Annabi Sulaiman yake cewa mali la aral hudhuda am kana min alghaibin law azibannahu azaban shadida aw la atanni bi sultanin mubin sannan da ya dawo da yace da ya gama bada labari ya je wani gari inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim da ya gama bada labarin amma sai ya kawo wato intelligent report da shafi jihadi wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah amma na same su fa duk wannan daular da suke ciki aikin banza ce dan rana suke bautawa ma'ana yanzu ya kawo rahoto a je a musu wa'azi ko ba ya kasa aka je aka yi wa'azin aka musu annabin Allah annabi Sulaiman ya aika musu da sako cewa gashi nan su tuba ko innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim allah ta'alu alayya wa atuni muslimi ashahidi shine tsuntsu ne fa ya kawo wannan aiki kwata kwata annabi sulaiman da duk fadin mulkin shi da yadda allah ya bashi daukaka bai da labarin kafin a kawo allah bai sanar shi ba sai ta hanyar wani tsuntsu to ya kamata kowa ya zama yana da wani aiki da yake kakka raina girman ka a cikin musulmi ko ilimin da kake da shi ko matsayin ka ko da ta hanyar cewa limami ne algata mallan allah gani ya kamata ayi wa'azi akan kaza shine irin wanda abin tsuntsun nan yi ya kawo annabin Allah Sulaiman cewa ya kamata mutanen gari kaza a ji a musu wazi ma'ana kar ka zama kawai kai a cikin musulmi baka da wani ta cewa kai kawai you are passive kai kawai dan me ake cewa ne zaman kare a karofi ba rimi ba matsa zaman banza kar ka zama ka a cikin musulmi zama kana da wani abu da kake wani mashru'i da kake wanda zai zama hanyar taimakon addinin Allah ne kar ya zama kawai rayuwarka kawai kasa gaba in hiya illa hayatun dunya namutu wa nahya kuma yuhlikuna illa dahr wannan rayuwar kafirai ce ba ga musulmi bace jama'a ka zama kawai baka da aiki in banda neman dunya baka ware wani lokaci akalla kai wani aikin da zai amfane ka a lahirarka ubangiji Allah ya tsare mu
baya ga wannan sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci al hijra anan ita ce kaura ana yin kaura iri daban-daban akwai hijra ta jiki akwai hijra ta zuciya akwai hijra ta ainihin gabobi duk malamai sun yi bayani akai hijrar jiki ita ce mutun ya tashi kacokan ya bar garin da yake rayuwa inda addinin shi ya samu tasgaro ya koma inda addinin shi zai sakata ya wala wannan kamar yadda su annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai suka yi bayan umarni da Allah ya ba su sai dai hijira irin wannan tana da ka'ida shine kaga su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su fita ba sai da Allah ya ba su umarni to a yanzu in har za ta kama mutane to sai in malamai mujtahidai in court malamai na gaske sun ba da fatawa cewa to fa yanzu addini ba zai yi anan ba za mu koma wani waje irin yadda su dan hodiyo suka ba da fatawa ga mabiyansu suka yi hijira suka bar kasar ainihin wato mai sunanta argungu ko kasar gondu da zuru da wane ne nan dai kasar kebbi inda suka yi rikici da sarakunan waɗannan sarakuna na maguzanci suka yi hijira suka koma inda yanzu ma sarakunan gobir suka koma inda a yanzu ma kasar Niger ne to kaga su malamai ne suka ba da wannan fatawar na farko kenan na biyu kuma akwai hijira ta gabobi shine ka iya mallakan gabobinka su kaurace ma barna su kaurace wa zubar da jinin mutane su kaurace wa cin naman mutane su kaurace wa yin fasikanci ko zina ko duk wani abu da zai zama amfani da hannu ko kafa ko baki ko ido wajen cutar da bayin Allah sata ne zina ne kisan kai ne batanci ne duk wani abu da ake amfani da waɗannan gabobi na jikin mutane dan cutar da bayin Allah kai kokari ka kaurace mishi wannan ma hijira ce kuma Allah yana umarni da wannan hijira sannan hijira ta karke ita ce hijirar zuciya zuciyarka ta kaurace ma umarni da mugun aiki kata zama daga cikin al-ammaratu bis-su'i ta zama daga cikin an-nafsul mutma'inna natsatsiya ina fata mun gane wannan jama'a sai kuma na karke da manzo Allah ya fada shine al-jama'a lazumtar jama'ar musulmai ka zama a cikin tawagar musulmai anan ba yawa ake bi tawaga ba tawaga sune musulman dake kan gaskiya ma ana alaihi al-yawma wa ashabi abinda manzo Allah yake akai shi da sahabban shi wadanda duk suke kan wannan sune jama'a musulmai idan suna da shugaba to sune jama'a idan ba su da shugaba sun wayi gari sun zama daga cikin at-taifatul mansura da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa a ƙarshen duniya za a samu su tawaga waɗanda za su zama su ne ke rike da kambin addini ba sa jin damuwa don wani ya zarge su ba sa ƙara ƙaimi ko su rage don zaginsu da ake ko aibata su ko kawo musu farmaki da ake za su ci gaba da yin addinin Allah na gaskiya to waɗannan su ne aljama'a bai halasta wani ya fita daga cikinsu ba kamar yadda ya faɗa a cikin hadisin nan ƙai da shibirin daidai gwargwadon ɗani guda ɗaya ya ce faqad khalaqa fa innahu man faraka aljama'a ta kaida shibrin faqad khalaqa riqahu riqatal islami min unqi wanda ya kaurace ma al'umman musulmai koda gurgurdan dani guda ne to wannan mutumi ya fita daga tawagan musulunci ya warware abin da ke wuyan shi na rigar musulunci shi sa a cikin hadisi ingantacce da bukhari ya fitar da muslim manzo Allah yake cewa wanda duk yace mutane gaba ɗaya sun halaka to fa huwa a halakahu shi ya halakar da su da wannan magana ta shi ko kuma fa huwa a halakuhum ya fi kowa halaka a cikin su wanda zai ce duk duniya kowa akan bataki shi kadai ne akan gaskiya to wannan halakakke ne ko kuma mutanen da yace sun halaka to a bakin shi ne kawai suke halakakke amma asalin waki su ba halakakku bane kenan ko yaya ne sai an samu ragowa wanda suke akan gaskiya to waɗannan sune abokan tafiyarka din da kake waɗanda suke aiki da irin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke riƙe da Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke fassara shi da irin fassarar da annabi da sahabban suka fassara dan wannan shine inda gizo yake saka duk sanda muka ce zamu ba mu kanmu dama kowa ya fassara al-Qur'ani da kwanduwar fahimtar sa ko da fahimtar malaman sa waɗanda yake rayuwa da su ko waɗanda yake girmama su za a samu ainihin wato rigingimu da dama a cikin fassara za a samu bambancin fahimta kuma kowa zai dinga iddai cewa yana fassara alqur'ani ne alhalin yanzu qur'ani yake daukowa yana lankwayawa dan ya goyi bayan ra'ayinsa don haka sai a koma zuwa ga waɗanda su ne suka rayu tare da alqur'ani
sune suka sauka Qur'ani, Qur'ani ya sauka suna raye. Duk yanda ka kai ilimi ko da yafi nasu ba za ka kai su fahimta ba. Yanzu yanda kake so ka bada labarin zamanin Saddauna, kai da ba a yi ka zamanin Saddauna ba, mutumin da ke da shekaru misali irin nawa ƙanana, ko da ka karanta a cikin tarihi ba za ka iya fahimtar asalin abin da ya faru, kamar yadda tawan da suka ga lokacin da abin ya faru, kamar da suka rayu a birnin Kaduna a lokacin da ake yin abu ba, ba za ka iya irin nasu ba, ko da kai farfesa ne ko a tarihi. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? To ashe wanda ya ga abu ba kamar wanda ya ji labari ba ne? To sahabbai su suka gani da su Qur'anin ya sauka. Qur'anin yana sauka kamar yadda Abdullahi dan Umar yake bada labari, yake cewa Qur'ani yana sauka. Abdullahi dan Mas'ud amin yace Qur'ani yana saukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun iya larabci, mu ƴaƴan larabawa ne, amma ba ma cewa ga fassarar shi. Abin da ya aikata shi muke aikatawa a matsayin fassara Al-Qur'ani. To sai suka zauna lafiya. Mu ko yanzu kowa sai dauki wata aqida ko wani tunani, sai ya gama gamsuwa da abin, sannan sai ya tafi yawon neman hujjar da zai goyi bayan abin. Da haka duk abin da ya gama da shi sunan shi hujja. Wannan shubha malaman usul fiqi suke ce mata shine abin da sai da ka kafa ka'ida sannan ka tafi neman shi. To yanzu ka ne ka je neman abin da koyaye ne zai goyi bayan ka. Kamar misalin mutumin da ya riga ya gina daki, ya sai duk abubuwan da ake sakawa amarya a daki, sannan ya tafi neman aure. To ya tafi ne yanzu neman aure kawai, ba za ku zashi da mutumin da sai da ya je tsautsayi wata ta makale mishi, sannan ya zo yana neman ya zai ina zai saka ta ba. Yanzu duk inda ya samu sunan shi daki, duk inda ya samu ko da dakin ta gida ne za a ce to araba ko mun gane, duk inda ya samu yanzu sunan shi daki. To haka wanda ya riga ya kafa wata ka'ida ya tafi neman hujja, duk abin da ya samu sunan shi hujja, ko me ya samu? To ba a yin haka a cikin addinin musulunci. Yadda ake shine sai an ga hujja sannan sai a kafa ka'ida a kasanta. Allah ubangiji ya samu dace. Malam ya ci gaba da cewa cikin wannan hadisi da manzo Allah ya ce ila an yuraja'a, zai zama illa an yuraja'a sai in ya dawo cikin musulmai. Wa man da'a da'awal jahiliya fa innahu min jafa jahannama, wanda duk ya kururuwa irin tamaguzawa, to wannan yana cikin tarkace, shine jutha, yana cikin tarkace abin nan, tarkacen gumama cikin jahannama. Wanda duk yake da'awa irin ta jahiliya shine ya dinga zuga kanshi ta hanyar zuga kanshi da danginsu ko iyayensu, ko ya dinga kururuwa idan an yi mutuwa, ko ya dinga batanci idan an yi fada da shi. Duk wannan ya daga cikin da'awar jahiliya, kirari da dangantaka, kirari da iyaye, aibata mutane da asalinsu, yi ma mutane gorin asali, kuka idan an yi mutuwa da tsinuwa, da ashar da maguzanci, duk wannan sa daga cikin da'awar jahiliya. Duk wanda yake yin su to ɗaya ne daga cikin tarkacen da za a ɗiba a watsa cikin wutar jahannama. Fa qala rajulun ya rasulullah wa in sama wa in salla wa sama, shi ya manzo Allah, mutumin nan da kake cewa za ka yi shi wutar jahannama dan yana irin maganar maguzawa, ko da yana sallah ko yana azumi? Kala manzo Allah ya ce wa in sama wa salla, ko yana azumi yana sallah, waza ama annahu muslim, ko yana cewa shi musulmi ne, fad'u bi da'awallahi alladhi sammakum almuslimina almu'minina ibadallah, in za ka yi kuri da wani abu to kai kuri da musulunci da Allah ya kira ka da suna musulmi. Kar kai kuri da cewa kai bahaushe ne ko bayarabe ko banife ko balarabe, kar kai kuri da wannan. Kar kai kuri da cewa kai dan kungiya kaza ne ko dan al'ada kaza, ko mai karfi iri kaza, ko mai sarauta iri kaza, ko mai ainihin wato daraja iri kaza. In har za ka yi alfahari da wani abu, kai alfahari da musulunci. Shi annabawa suke alfahari da shi, shi bayin Allah suke alfahari da shi. Kar kai alfahari da wani abun da ba wannan ba, in har ta kama dole sai kai alfahari. Jama'a musulmi, wannan shine ƙarshen wannan hadisi da na so na ainihin karanto mana shi, sai dai gashi kuma lokaci ya ƙure ko, dan akwai dogon sharhi da malam ya akan hadisi. To ina ganin wannan ya isa jama'a, gaskiya ya isa haka. Abinda zan cike da shi kawai shine abubuwan da muka karanta anan jama'a. Abinda kullun karatun musulunci yake nufi shine idan mun ji karatu ya taba wani abu da muke yi, to mu dauka Allah ya taimake mu ne, da har aka tuna mana sai mu gyara. Kar ka taba jin wani na karantar da wata magana a cikin addinin musulunci ka dauka habaici yake maka. Babu wani malami da zai karantar da wani abu da sunan ya maka habaici, insha Allah.
mai kokari sai mu gyara mu aiki da shi kuma idan ba mai aiki da abun ba to yanzu hujja ta tsaye akan mu kenan idan da muna da uzurin cewa ai ba mu sani bane ko kuma mun manta ne to yanzu an tuna mana kuma idan na ambata tun farko ina ƙara ambata cewa kai da Allah wannan ainihin maganganu da muka fada ba maganganun mu bane kun dai ji jama'a hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma dukkanin maganganun nan galibin su maganganu da malaman musulunci ne suka yi su da haka mai kokari abin da ke cikin alkhairi sai mai kokari mu dinga aiki da shi abin da ke na kurakurai muna fata Allah ubangiji ya gafarta mana gaba daya ina saki addu'a cewa Allah ubangiji ya hada fuskokin mu a ainihin aljanna sa cikin rahamarsa Allah ya gafarta mana gabaki daya mu Allah ya gafarta mu iyayen mu da magabatan mu ina ƙara yin addu'a ta musamman ga babban malamin mu Malam Muhammad Awwal Adam Al-Albani na nan Zaria marigayi Allah ubangiji ya gafarta masa Allah ubangiji ya kai haske kabarin sa Allah ubangiji ya karbe shi a matsayin shahidi shi da matarsa da dan sa wadanda wasu yan ta'adda suka musu kisan gilla ubangiji Allah ya karbe su shahidai Allah ya gafarta musu su da sauran malaman musulunci da suka gabace mu a wannan kasa ta mu irin su Malam Abubakar Gumi irin su Malam Jafar Mahmud Adam da sauran malaman musulunci a ko ina suke da sauran al'ummar musulunci gaba daya sannan mutanen da suke taimakon addini kamar irin Alhaji Kifa da na ambata da makamantansu muna musu addu'a Allah ya gafarta musu Allah ya yokaka musu zuriyar su Allah ya cigaba da maye musu ladan ayyukan alkhairin da suka yi ina fada wannan magana nake cewa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi jama'a kun dai ji ko wallahi nabika mislu khabir ko ba aka ba to jama'a ba abin da zamu ce mallan ya gama komai ba abin da zamu ce mallan sai dai Allah ya saka mallan da aljanna kamar yadda na ambata cewa kun ga suna daga cikin waɗanda mallan ya bari waɗanda suke kokarin mana gwagwarmaya wajen ganin ainihin da'awar nan ta ci gaba saboda haka mu taya mallan da addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya Allah kuma ya ƙara masa ilimi Allah ya ƙara masa tsoron Allah kuma kamar yadda mallan ya waɗannan addu'o'i muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karbo waɗannan addu'o'i da mallan yayi kuma kamar yadda muka saba muna ainihin kokarin kowa kamar yadda mallan ya ambata cewa kar ka zama kai ga kanan ba wani abin da kake ba musulunci don kun ga munasaba kan wannan ba za mu manta ba da wanda daga cikin mu tare muke karatu da shi lokaci bayan lokaci yana kawo mana gudunmawa daga dangane da ainihin gudanar wannan karatun Alhaji Abdul Malik kun ga ya so mana wannan kuma kun ga yau dinnan ma ya ƙara so mana wannan kujer wanda tare da malam muka san shi kuma ba za mu manta da shi ba irin gudunmawar da yake ba mu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mai da alkhairi saboda haka kai ma kaga me zaka yi ma addini ka taimaka ma addini kamar yadda muke faɗi cewa Allah ne da kansa yake cewa in tansurullaha yansurukum Allah ya alƙawarin cewa matukar ku taimaki addinin Allah Allah zai taimake ku kuma wa yusabbita qadamakum Allah zai tabbatar da gadiganku kamar yadda muka sha bayani ina yawan bada misali da malam Albani kuna gani na sha bada misali akan cewa malam Albani lokacin nan cewa yake mutane su kawo a hada ai mutane sai su ta kunkuni ko ba haka ba malam ya ga abun ba zai yiwu ba ya watsar da mutane ya ce shi da kanshi zai kuma Allah zai taimake shi zai kuma ya zo yayi ina fata an gane kuma Allah ya taimake shi yayi din ga nan kowa yana gani in yazo yana bayani sai ka ji ya ce a yanzu da nake magana banta ko 2500 amma na ce Allah zai kuma za a yi kuma sai gashi ya faru saboda haka kuma kamar yadda nake yawan fadi cewa hidiman nan na addini ba na mutum daya bane ko ba haka bane hidiman addinin Allah hidima ne wanda yake Allah ne umurci kowa indai kai musulmi ne to an umurce ka da wannan kuma kamar yadda nake fadin cewa wai sabbita qadamakum Allah zai tabbatar da digadiganka akan musulunci Allah zai tabbatar da kai in Allah da sai ka cika da imani matakar ka taimake addinin Allah ka taimake addinin Allah da kanka da dukiyanka da kudinka da lokacinka da tunaninka da duk abin da kake da shi in ka taimake addinin Allah Allah ya alƙawarin cewa sai ya tabbatar da digadiganka ka cika da imani mun dai ga misali na malam Albani mun ga misali na malam Jafar da sauransu Allah madaukakin sarki ya gafarta musu wannan addini da muke Allah madaukakin sarki ka sa mutu akan wannan addinin Allah madaukakin sarki kuma ka hada kan musulmai duk inda suke dukkan wanda suke kokarin su kawo mana rabo a cikin addinin musulunci da da'awar mu Allah madaukakin sarki kai mana maganin su Allah ka tabbatar da mu akan abin da yake daidai Allah madaukakin sarki ya saka mu malam da alkhairi Allah ka shirya mai zuri'ansa Allah ka sa mai albarka a rayuwarsa Allah ka ƙara mai ilimi da tsoron Allah
insha Allah ba za mu tsaya wani bata lokaci ba mallam ya riga ya gama komai nan za mu tsaya insha Allah muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gida lafiya ya kuma mai da mallam lafiya subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullah